Assalamu alaikum masu kallo barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na duniyar Kannywood. A cikin shirin namu yau mun samu ziyartar babba wanda yake tauraruwarsa yanzu take haskawa a ɓangaren mawaƙan Hausa a Najeriya da ma duniya zan ce gabaki ɗaya. Wannan ba wani bane illa Hamisu Breaka. Hamisu Breaka, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci. To barka dai. To Hamisu Breaka, Na'am. a takaice za mu so kaɗan ba mu tarihinka. To da farko dai assalamu alaikum, sunana Hamisu Sa'idu Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breaka dole. Ni haifaffen Najeriya ne, ina nufin Kano, sannan kuma ni dan Gwale local government ne, ɗorayi karama unguwar Bello. Na yi karatu a nan karamar hukumar mu inda na yi primary school a nan ɗorayi karama, na secondary school a ɗorayi babba. Daga nan kuma na dakata su wannan shekarar nake sa ran ɗorawa idan Allah ya lamunci. Hamisu Breaka, Na'am. yanzu duniya ko a ce tauraruwar ka ce yanzu ta tsiri ta sama. A'a nake tasowa dai. To kake tasowa. Yau. Mu bar shi a haka a bangaren mawaƙan Hausa. Haka ne. Wani irin ƙalubale ka fuskanta daga fara waƙar ka zuwa wannan lokaci? To shi ƙalubale, abinda na ɗauka ƙalubale shine duk abin da ɗan adam ya zo da shi idan dai har ya zama sabo ne wannan abin, to dole sai an ƙalubalance shi dan zai daidai da ra'ayin wani, wani kuma ba zai daidai da ra'ayinsa ba. To gaskiya dole ne ƙalubale, amma ni ƙalubale na zan iya cewa na ɓoye shi a zuciyata, na bar shi ba sai na bawa masoya na labari ba, domin duk abin da zai faru da kai ya riga da ya faru. To yanzu abin da su masoyana suke da bukata wanda na fi sani shine yaya za na nishadantar da su, shine abin da ya kamata yanzu in yi. Amma kalubale idan na faɗa ban yafe ba kenan. To Hamisu Breaka, za a iya cewa shekara nawa ka ɗauka a ɓangaren masana'antar fina-finai? Wani lokacin akan ganin ka a cikin fim ka fito. So yanzu kuma yawanci dai ka fi fofula a ɓangaren waka. Gaskiya. Shi sai a ce ka kai shekara nawa akalla da shiga cikin wannan harka? Gaskiya akalla ba kasara ba zan iya ce maka shekarun da ɗan dama, duba da ina yaro gaskiya nake yi har na girma. Kaga yau a 'yan shekaruna da nake da su idan ka cire shekarun da na ina waka za ka ga ɗan mitsitsin yaro ne ni gaskiya. Na kwana biyu ina yi, ba zan iya ce maka kai tsaye shekara ta kaza ba, amma na san dai na kai shekara 10. To ga a shekaruna idan ka cire shekara 10 ina koma yaro sosai. Gaskiya an kwana biyu ana yi. Akalla dai za ka kai irin shekara 10 ɗin nan kenan haka. Na fi gaskiya. Ka fi 10. Wallahi. To sai a ce yanzu gashi ka ɗaukaka lokaci ɗaya. Wani zai ga kamar a lokaci gaskiya ne akwai wannan. Mafi akasari mutane lokacin da suka fara jin ka to sunan ka sabon mawaki, lokacin ka zo ka fara. To amma abin da yake faruwa dole sai ka daɗe kana yi, saboda ina ka samu gogewar da har za ka yi abin da za a saurare ka idan dai har baka daɗe kana yi ba. Akwai koyo, bayan baiwa akwai koyo. Yawa da baiwan a jikinka, amma sai ka koya. Za ka je nan ka gaya wane yake yin nasa, ya kuma ake yin wannan. Sannan za ka je wani abu a cikin murya. Yanzu akwai abin da ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya lokacin da na taso ina waka, shine idan na yi waka, duk ran da na kunna waka manyan mawaka sai in ji taso a sama da bolin da komai taso da ƙarfi ta waya, sai in ji bolin ɗin nawa ƙasa. Wannan dalilin yasa na koma studio da zama fadan na koya abin da ake yi. Ma gano menene dalilin da yasa ni tawa wakan nake jinta a ƙasa sannan ta manyan mawaka nake jinta a sama, sai fa da na gano. To haka abun yake mataki. Su saurari a ƙasashen a wajen gyara ne, ba a ƙaro ma bolin ko kuma a darajar waka ce kake jin ta su tafi. Wannan abun shine yake bambanta babba da ƙarami. Na farko dai akwai kwarewa ta voicing na su manyan mawaka sun fi ni iyawa, sun riga ni farawa, don haka duk yanda za su yi kyau sun fi ni sani. Sannan akwai kwararrun ma'aikata, tunda duk abin da za ka yi akwai ma'aikata na musamman wayanda su in suka zo za su yi za ka ji yayi titi yayi fayo. Amma kuma daga voicing ne, daga lokacin rerawa ne. Sanda ake rerawa. Yawwa daga lokacin rerawa ne
da ka yi muryan idan ka daga tan da za ta zo daidai da wannan abu shine zai di balansin da kiɗan, sannan waka ta zo daidai da kunnan masu sauraro. Shine idan aka kunna waka ka da ka ji bai bambanta da na manyan mawaka ba da na karamin mawaki. Ina fatan dai masu kallo sun fahimci me ake gaskiya ne gaskiya. To sai a ce sanda ka fara waka dama ka sa rai kana da wani ƙwarin gwiwa da kake tunanin zaka zo wannan lokacin, ko kuma kana yi kawai dai Allah ne ya kawo ka wannan lokacin baka taba tunanin haka ba? A'a, gaskiya ina da ƙwarin gwiwa, domin na farko lokacin da na ji a raina zan kama waka ka'in da na'in, sai da na samu iyayena, sai da na samu babana na ce ni waka nake so zan dinga yi. Ya ce min to Hamisu idan dai har hakan ya fi alkhairi Allah ya sa ma albarka a ciki. Ka ganna da ƙwarin gwiwa. Ba na mantawa lokacin da na je na yi waka ta, na zo gida ringide ana ta min dariya irin wakar ka san abun ka na dan koyo. Mama na sai take cewa in dai Hamisu ne a yanda na san shi wata rana sai kun tafa masa. Tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙara maka. Alhamdulillah, to kaga na samu hope. Wannan dalilan su ne a zuciyata. Sannan na je in zan tafi studio mama na nake na zo in ce na tafi, in da a ce min a da lafiya Allah ya tsare kuma Allah ya bada abin da aka je nema, idan na dawo kuma a ce min sanar da zuwa gidanmu. Kaga zan samu ƙwarin gwiwa cewa in dai har da gaske addu'an yayi karɓaɓɓiya ce to wata rana zan yi nasara. To wannan ƙwarin gwiwan shi nake kwana da shi nake tashi har na kawo kuma haka. To wani kira za ka yi ga su mawaƙa yanzu masu tasowa? To gaskiya kiran da zan yi shine shawara satar amsa, kuma duk mutumin da zai abu ya fara neman yadda iyayensa. Idan dai har da yadda iyaye, to ko da wani ne ma zai taimaka maka, idan dai har kana da kusanci da iyayenka ya fi jin ƙwarin gwiwar ya taimaka maka saboda ya san zaka kai labari. Duk mutumin da ya taso yana biyayyar iyaye Allah bai barin shi ya ta gayyara. To kaga babu yanda za a yi ka ci gaba da yi idan ba za ka yi nasara ba. To shawara ta shi ne a yi da yaddar iyaye, yaddar gida, sannan sai a yi wa na gaba kuma biyayya. Shi ne. To idan muka koma cikin waƙoƙin da ka yi daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wacce waƙa ce ta fi wahalar da kai wajen yin ta kuma kake ganin kamar ita za ta fi karɓuwa a cikin waƙoƙinka? A'a, gaskiya idan an samu magana ta zo min a biyu. Na yi waƙar da ta fi wahalar da ni, wadda ba zan manta cewa ta wahalar da ni ba, sannan kuma waƙar da na sa wa rai shi ma daban. Yanzu kaga yawa waƙar da na tafi wahalar da ni a kankin kaina ita ce Hamra. Akwai waƙar da na yi Hamra 'yan mata da nake ba da labarin hawan ɗorayi waye. Na yi ta 15 ga azumin shekarar da na yi ta, bayan sallar la'asar zuwa magarba ana dan shan wahala. To a tsakankanin wannan lokacin na yi waƙan, ga kishirwa sannan kuma gashi waƙar tana buƙatar dogon numfashi. Wannan abun ya matuƙar wahalar da ni, sannan ina yi kaina yana kullewa. To da haka ne wannan waƙar. Na sha wahala sosai a wannan waƙar. Ina fitowa daga ofis ɗina ana kiran sallan magariba, sai na ce to alhamdulillah, gaji muka sallah sannan muka zo, sai ma da abu na je na sha ruwa sannan na zo na saurara ma me ma na ce ko. To kaga wannan waƙar na tabbatar da ta wahalar da ni, sannan kuma sai waƙar da ni a raina na sa wa rai ita ce waƙar ke ce, waƙar da nake cewa a duniya ke kika samu farin ciki na, idan ba kewa za na bai wa kauna. To amma kuma sai ya zama a wannan lokacin mafitane sun raja'a a kan shimfiɗar fuska, wanda a wannan lokacin ne kuma idan ka bani in ka ce wata waƙa na fi so, har yanzu ce maka na fi son ke ce. A yanzu wacce ce bakan damiya kake na? Shimfiɗar fuska, tun da ita mutane suka zaba. Ai kaga duk abin da al'umma suka ciro maka ke ce, na fi son a duniya ke kika zama farin ciki na ne a kan kaina a wannan lokaci. To a yanzu duk lokacin da mawaƙi yake kan tauraruwarsa take haska, dole lokaci ne za ka ji waƙoƙinsa ya raja a kan cewa wataran in yau shi ne wataran ba shi wani. Haka ne. Da wasu ne kafin ka, dole yanzu kuma kai ne. To yanzu wannan irin tanadi kake da shi ga magoya bayan ka wanda suke fans ɗinka? Yanzu ni a nawa tunanin ba zan karya ƙwarin gwiwar mutanen da suke sauraro na ba. Wannan imani ne, dole duk abin da Allah ya daga wata rana zai dawo, ko menene.
wata rana na farko ma dai idan ba mutuwa akwai tsufa, akwai ranar da idan aka ce maka ka zo kai ma da kanka da aka ce ba da ka yi ba. Sannan duka idan ka cire waɗannan abubuwan aiki ne muke na shuhura, ita kuma shuhura yau gare ka ce gobe ga wananka. Idan da wani ba zai zo ba kai ma ba za ka zo ba. To amma ni yanzu na fi ta'allaka tunanina ne akan me masoyana suke so, to me zan yi. Abin da nake ta'allaka tunanina akai shine yau idan aka ce Hamisu Breaka, wasu su ce likitan masoya, wasu su ce malamin soyayya, wasu su ce masoyi, wasu komai ana kirana da shi inda ya shafi soyayya. To idan dai har haka ne masoyana sun karɓi abin da nake kenan, to ya kamata a ce na ci gaba da tunani a kansu, akan in kawo musu abin da zai ci gaba da sa su farin ciki da nishadantuwa. Kamar yadda ka faɗa, wasu suna kiran ka likitan masoya, wasu komai ma inda ya shafi soyayya da ka iya ji an kira ni da shi. To in sai a ce wani irin kalubale kake fuskanta musamman a wajen masoyan wanda a ta wannan fuska kuma nakan dan samu wani muntsini, shine mafi akasari zan iya ji musamman mata cika yan na Hamisu Breaka dan yaudara ne, wata bata taba ganin budurwata ba amma za ta sa a ranta kamar ni irin shahararren dan yaudara ne, wanda maybe idan da za ta zo ta zauna da ni ma aka ce mata wace ta kamar budurwa Breaka sai ta tsaya tana ta to dalili shine tunani na ba a nan yake ba. Har kullum ni buri na kar in gaza a gurin waɗanda suke sauraro na. Ƙarshen waƙar da na saki yanzu a ciki sai da na faɗa nake cewa ina ƙwalla shela don in sanar da iya mabiya kalamai na, saboda tunani na akan su yake. Idan yanzu mai sauraro ya fuskanta yanzu ba ma ta soyayya kake ba, burin ka kai dai su nake so su yi soyayya, su kake so su soyayya, amma kai kullum tunaninka yanzu akan yanzu ai idan akan kaina ne ai ina da dahir ai, ni ma na kusa aure ai. Dama baka da aure ke? Mun haɗu ɗazun nan muka haɗu da wani aboki na yake ce mun ya kusa aure, na ce mishi, ya ce mun bikin shi saura wata ɗaya, na ce mallam dahir ni ma aure na ya kusa, sai dai ba a sa rana ba kaga tukunna, amma ina da dahir, ina jin ƙwarin gwiwa akan ni ma insha Allah. Amma irin biyan 'yan mata haka dai na gari ban iyawa, saboda muna kan wani kadami ne na ba lalle ka gane wa ke son kan ba ma tukun. Idan kana da hankali sai kai concentrating sana'ar ka, sai ka mai da hankalinka kan shi shine kawai. Amma dai abin da na yi shura akai shine soyayya, to kaga ba zan gaza ba gurin gaya wa mutane menene so a nawo fahimtar. Yawanci idan ka ji mutum yana magana akan abu a bangaren ya fi kaurin suna, sai a ce a baya kai dan soyayya ne tun da ka taso dama, shi yasa kake da waɗannan kalamai da kake zuwa a cikin waƙa na soyayya. Abinda na sani shine ai bai yiwuwa a ce na san abin da na sani ban yi soyayya ba. Ni ma na yi soyayya sannan kuma ni amma abin da na fi sani shine ina yawan zama da masoya, ina nufin waɗanda suke soyayya da su muke zama muke hira, ina jin abubuwan da suke damun su, to wannan abun ni haddasa nake labarinsu. Duk lokacin da na tafi nake a kansa nake nazari na zo zan faɗa, zan tuna da abin da ya faru da wani, da wanda ya faru da wani, da wanda ya faru da wani, sai in haɗa su, sai in turo wa mutane, to zaka ga kowa ya tsinci ra'ayinsa a ciki, kowa da abin da ya same shi a ciki. Sai a ce wace waka ka fara yi a rayuwarka ta farko, ko zaka iya tunawa da ita? Ai ba zan manta ba, saboda wakar da na fara yi ita ce wakar yabo ce, wakar da na fara yi a duniya, wakar da yabo ce a sosai ma kuwa, tun daga makarantar islamiyya na fara har kawai yanzu. Wakar yabo na fara yi gaskiya, ban manta ba. To ya kamata ka ɗan rerawa masu kallo su ɗan ji wace ce waƙar ka ta farko, watakila wani bai sani ba, watakila ya santa ma da bai san kai ba. Gaskiya ne. Mustapha Rasulillahi rainan Halima, shugaban ma'aikan Allah, kai nake kaiwa kukana, ta ce waƙa ta farko a duniya. To zuwa yanzu bakan damiyarka da ka faɗa da kuma wadda kai ka fi so a ranka,
ita ma duk da masu kallo sun santa ya kamata ka rera su ji daga bakinka. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi ki rarrashe ni, silar so na shiga babban karni, idan gani ga ki sai in ji na farin ciki ya mai sabuwar amarya. Idan za ta ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. karin waka idan za ki kije da ni, akwai abin da ya faru a cikin soyayya ko kuma karin ne da ya zo maka na waka? To ai ta wakar ma bata kamar mun wanda ne ba ma soyayya ta kai wanda kuke soyayya. Mafi gaskiya lokacin da na yi wakar idan za ki kije da ni nan, na yi wata waka so na gaskiya wa mutanenmu don ɗorayi unguwar bello da muke sai mun yi soyayya da wata budurwa ta lokacin ina dinki. Daga bisani sai mutane sun ganni su dinga bayan ta yi aure sai suke cewa na yaudare ta, wasu ce ta yaudare ni ta yi aure, ni kuma na san ba yaudara ta yi ba kuma ba yaudara ta ne ba. Sai na zo sai na yi waka akan abin, sai a ƙarshen wakan nake cewa ban yaudare ta ba, ba ta yaudare ni ba. Wannan dalilin sai lokacin sai aka karɓi waka, sai na ji daɗi a raina. Da na ji daɗi sai na zo in yi waka akan karɓan da aka yi, sai na ce shimfiɗar fiska ta wuce ta tabarma. Hamisu Breaka, idan muka dawo a cikin wata waƙarka, akwai inda kake cewa ta kewaye da abokinka ta ci amanarka. Shin abin ya faru a gaske ne ko kuma? Ita ce waƙar yaudara. Yaudara, wadda nake cewa daga zuciya da jini saƙonni na suke. Shi labarin irin ƙirƙirarren labari ne. Lokacin da zamu yi akwai ita jarumar aikin Hafsa Bauchi, concept din nata ne, ita ta kira ta ce min ga akan abin da nake so mu waka. Ni kuma shine na zauna na yi tunani daga me ya kamata na yi, shine na yi wannan wakar ta yaudara. Abun yana faruwa, yana yawan faruwa da so da aka ji mutane da dama in suka ji sai suke tunanin ma to ko da ni ya faru.